أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi busa yardar Allah da kuma ikon sa, ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki Al-Qur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Alhamis 18 ga watan Shawwal. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441, wanda yayi daidai da 11 ga watan Jun. Miladi Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Da momanta ba, ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Yasin. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 445, a kuma ƙarshen aya ta 76. Faɗansa maɗaukakin sarki, fala ya hazunka ƙauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Wanda ayyubu sa ƙarfin ikon Allah ta'ala, za mu tashi kan doron aya ta 77. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. نعم. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. نعم. وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا. نعم. فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. بلي. نعم. وهو الخلاق العليم. هما إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. نعم. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله يبارك لك. Allah ta'ala yake tambaya ta nuna wa dan adam ya gane shi waye. Allah ya ce awalam yaral insanu, shin dan adam baya dubawa ya gani ya gane cewa anna khalaqnahu min nutfa, mudin mu ne muka halice shi daga nutfa. Nutfa dugo irin na mani, inji Allahu. Fa idha huwa khasim mubin, sai ga dan adam bayan ya zama dan adam din ya zama mai husuma, kuma husumar a fili yake yi. Ana gaya masa Allah yana cewa bai yadda ba, har ma wa daraba lana masala, ya dinga buga mana misalai mabambanta. Wa nasiya khalqa,
ya manta da irin salo ko tsari ko hanyar da aka bi wajen halitta shi. Qal, har ma wai abin da yake cewa shine man yuhyil izam, wai wane ne wanda zai iya rayar da kasusuwa wahiya ramim, lokacin da kasusuwan suka riddige suka tashi aiki. Sai Allah ya ce ba sha'ansa, qul, ce ne da shi yuhyiha, wanda zai rayar da su waɗannan kasusuwa, allazi ansha'aha awwal marra, shine wanda ya kage halitta su a farkon fari. Kai dai ka san kashin ba shi ya kansa bayin shi akai ko, to wanda yayi shi bayan ya mai da shi kasa shine zai dawo da shi matsayin kashi, inji Allahu. Allah ya ce wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi Allah busa ga dukkanin wata halitta da yayi ya san adadin abin da yayi. Babu wani lissafin da ke bace ma Allahu ballantana a ce ya manta da wani ɓarayi na halittarsa. A'a, komai abu ne wanda yake sananne a wajen Allahu. Allazi ja'ala lakum, shine buwayeye kuma gagararren sarkin nan, wanda ja'ala lakum, wanda ya sanya muku mina shajaril akhdar, daga danyar itaciya, danyar bishiya wacce take koriya fatau ko tsanwa shar ko kore lau, daga jikin wannan itaciyar danya ya fitar muku da naran wuta. Idan ka ce ka kula, idan ka ce yaya Allah zai fitar da kashi daga cikin ƙasa, sai a tambaye ka, to ta yaya Allah ke fitar da wuta daga cikin itace? Ka gane hikimar? Allahn da ke da ikon fitar da wuta a jikin itace danye, to shi ke da cikakken ikon da zai iya fitar da matacce a lokacin da ya kashe shi, inji Allahu. Fa idza antum minhu tuqidun, Allah ce sai ga kunan kuna masu hura wuta daga wannan itacen. Allah ce tambayen man wancan har yanzu dai, awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shin yanzu buwayeye ko gagararren sarkin nan wanda ya halicci samai da kasai bai kasance bi qadirin, mai cikakken iko ba, ala an yakhluqa mithlahum, akan ya halicci wasu kwatankwacin ababen da ya tafiyar? Ko ka ce a'a, Allah ya ce maka bala, tabbas Allah mai yawan iko ne, me ye dalili? Wa huwa al-khallaqul alim, Allah shine al-khallaqu. Ka ji ai akwai al-khaliqu al-khallaqu, duka dai Allahu ne, amma he ka maka al-khallaq ala sigati mubalagha, Allah shine mai yawan halitta, duk wata halitta da gani abin kasar nan ta Allahu ce. Al-alim, Allah kuma shine masani, duk wata halitta da kirin abin kasar nan Allah ya san da zamanta. Ka ce kila aiko akwai dogon aiki, akwai jan aiki, akwai aiki wanda yake gagarumi wajen kokarin hada kan al'umma bayan sun daidaice? Allah ya ce a'a, dan adam ne yake shan wahala wajen tattara mutane in yana su ya hada su, amma banda mu, innama amruhu, lalle abin sani kawai umarnin Allahu, yadda yake kasancewa idza arada shay'an, idan ya so farar da wani abu, an yaqula lahu kun fayakun, yakan ce da abun ne kasance yadda muke bukata kafin kafin ya daura nun, abun ya zama yadda Allah ke son sa. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay, sarki ya tabbata ga mabuwayin sarkin nan, wanda dukkanin mallakar komai yake hannunsa, wa ilaihi turja'un, kuma komai daren dadewa zuwa ga Allah za a mayar da ku. Allah ka sa mu koma mana masu imani. Alhamdulillah, sura ta kare ga kuma ruwa na ta sauka mai albarka. Allah ka ba mu mai albarka daidai karfin mu. Alama ruwan na tafi da iska. Allah ta'ala ka ba mu daidai karfin mu. Allah kar ka ba mu abin da ya wuce tunanin mu. Allah ka ba mu daidai karfin mu, daidai bukatar mu. Allah ka sa ya zama rahama gare mu, kai ya zama azaba. Eh, dan komai zai iya faruwa. Allah zai iya canza ruwan da kake fatan samu ya zama azaba gare ka. Iskar da kake ta faman ka dan samu iskar da zaka sha dan ka samu sauki, Allah zai iya turo ta tafi karfinka ta azabtar da kai. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka ba mu daidai imaninmu, daidai ƙarfinmu, daidai buƙatarmu. Allah ka ba mu mai albarka. Sura ta ƙare mai ayoyi 83, fata abin da muka karanta ya zan daidai. Allah ka ba mu lada, kuskure da muka saboda ƙarancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa. Sura ta gaba ita ce suratul saffat.
قورة لياقدين مكية وعامئة واثنتان وثمانون آية. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصفات صفا. نعم. فالزاجرات زجرا. حكا. فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. نعم. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. هما. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. وحفظا من كل شيطان مارد. العبادة الأداء سورة الصافات. الصافات كاجي أي والصافات صفاكو سورة الصافات تو سورة سهو سهو كي نمبا واني يوي كي نما يغاغر سهوم إيه سهوم ينا نما يغاغر علي سوكا a surar yar makka ce kuma jerin ayoyin alqur'ani daga fatiha ita ce ta 37 a yawan ayoyi kuwa tana da 182 fata abin da zamu karanta shi wannan sura na as-saffat Allah ta'ala ka sa idan daidai kuskure da zamu yi saboda karancin san Allah ta'ala kama na afuwa bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai tarin rahama da jin kai zamu fara wannan sura ta as-saffat fata Allah kai mana rahma ka ji kanmu Allah ta'ala ya ce wassafati saffa mala'iku da suke aiwatar da ayyuka na ibada a cikin sahu sahu akwai abin kula a cikin wannan lamari bayan Allah mu'minai da suke jagorantar da ko gabatar da sallah a cikin sahu akwai abin kula dan dama Allah na buƙatar hakan duk abin da za a yi a tafi cikin sahu har ma Allah ke ga maka inna Allahi bil ladina yuqatiluna bi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus to kaga sahu yana da kima sahu yana da daraja daidaita sahu yana da matsayi na musamman a addinance sai dai kuma yau to yau wata ja'iba ta zo tana nema ta raba mu da sahun أنا شوى استووا اعتدلوا ولا تختلفوا واعلموا أنكم بين يدي الله صفوا صفوفكم فإن تصفية الصفوف من تمام الصلاة أبونا أكيف ولكن أي تو يوكما صهو يا كاسدي لي توا ليشن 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 ما أنزوكما زمان أبونا كما هيك أبونا الله يسوك فالزاجرات زجرا da mala'ikun da suke tsawaitarwa tsawatarwa ta musamman fattaliyati zikira da masu karanta ambato mala'ikun da ke karatun littafin Allah lokacin da aka aika su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuwa a'a taron jama'a da ke haduwa ana karatun alqur'ani sune fattaliyati zikira ka kulai attaliyati zikira masu karanta zikiran ambato me zikiran alqur'ani ne yayi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun adh-dhikru alqur'anu ake magana yau kuma an waye gari masu karatun alqur'anin su ake kayya kayya da su Allah ka ganar da masu gane Allah ka fadakar da masu fada kuwa su gane cewa fadan da aka dauko din ba za a iya ba ka gane ai a hanyar da aka biyo mu abinda muke hasashe fun karfi ake so a nuna mana ba gyara ake so a mana ba in ana buƙatar gyara akwai hanyoyin da ya kamata abu na gyara akwai tsarukan da ya kamata abu dan gyaran al'umma din amma wannan tafarkin da aka dauko mu da aka haifa ciki muka tashi ciki muke kan yi to muna kallon sa kamar ba gyaran ake nufi ba amma dai Allah da ya samu yana nan kuma shi yayi mu yayi ku alhamdulillah idan har kun samu dama da nasarar hana mu to busa ikon sa ne ya jaraba mu ya jaraba ku ka gane ai da mu da aka hana din da wanda kuma ya samu damar hana mu din to duka babin ne na jarabawa kai kana bautar Allah har wani ya samu damar hana ka to an jaraba ka
ka gane ai to shi ma wanda aka bayawa ikon shi ma ya hana din shi ma cikin jarabawar Allah yake dan kowa Allah zai tambaye shi ranar gobe kiyama fata Allah ta'ala ka iya mana da iyawarka Allah ka dafa mana da dafawarka Allah ka tsaya mana da tsaiwa irin taka ya ubangiji yayin da kake tun farko kafin farko te farko kake nan Allah muna da tabbaci da yaqini karshe za ta kare kana nan ya ubangiji ka nuna mana izzar ka Allah ka nuna mana irin buwayar ka ya ubangiji abinda suke nufi kan mu karka ba su sa'a inna ilahakum lawahid lalle allan ku wanda ya cancanci bauta a cikin samai ko kasai lawahidun kwara daya ne tilo talintal idan ka bautawa wani Allah ba Allah ba dan uwa kai asara idan kika bautawa wani Allah ba Allah ba ir uwa kin yi asara idan muka kuskura muka bautawa wani Allah ba Allah ba yan uwa muna cikin asara da tabiwa Allah karka sa mu yi ta wane ne Allahu din rabbus samawati wal ardi shine ubangijin samai da kasai wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin samai da kasai wa rabbul mashariqi kuma shine ubangijin mahudai na rana ka gane ai ina aka ce mahudai ai ko ba kira maka mafadai ba kai ka san akwai su ina aka ce an samu mafuta dole za a samu me mashiga dole ne in dai an fita ta waje kaza to kuma za a shiga ta waje kaza in an shiga ta waje kaza to za a fita ta waje kaza dole ne to idan an kira mahudai mabillai inda rana take fitowa to dole kuma akwai ainihin inda take faduwa koda ba a kira sunan abin ba kai ka san da shi dan dama kaida dukkanin abu yana ana gane shi ne ta hanyar kishiyarsa to mu kula yadda Allah ta'ala ya kira al-mashariq kamar yadda wani wuri ya kira falaqusum bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun wata ayya ce rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini wata ayya ce rabbul mashriqi wal magharibi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila idan ka kalla falan nawa falan uku mashriq magharib mashriqaini magharibaini mashariq da kuma me magharib duk wanda yake ya san abin da yake ya san cewa idan ana maganar mashriq da magharib ana maganar gabas da yamma ne ka gane ai gabas da mene da yamma gabas da yamma mashriq magharib jiha ta gabas da jihar yamma rabbul mashriq wal magharib kenan idan ana maganar mashriqaini da magharibai ana maka maganar arewa maso gabas da arewa maso me arewa maso mene maso arewa gabas maso yawa gabas maso arewa ka gane ai da kuma gabas maso me maso kudu ka kyale ni ka kyale ni ni na sa bane ke ma bane daidai banzan dawo insha Allah in naji na fadi haka tashe ni ka gane ai arewa maso me maso gabas da kuma maso gabas maso arewa nake so nace gabas maso mene arewa da kuma gabas maso kudu yanzu misali kai da kake kallon gabas ni ke kallon yamma yanzu to bari in fara maka da wanda nake kallo yamma maso arewa ina yamma maso arewa ga ta nan ko kusurwan nan idan nace maka yamma maso kudu ina nake nufi nan to idan nace maka gabas maso ina maso arewa ina nake nufi nan idan nace maka gabas maso ina kudu ina nake nufi nan ka gane to idan ka dauki guda biyu akwai lokacin rani as-sayf da kuma ash-shita idan ka kalli ash-shita'u da as-sayf lokacin hunturu da kuma bazara inda rana ke kullowa a lokacin hunturu ba nan take huduwa a lokacin me bazara ba sanne inda take faduwa a lokacin bazara ba nan take faduwa a lokacin me lokacin hunturu ba kaga kin in ka dauka za ka kalli guda biyu ne rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini idan kuma ka dauki mashariq da me magharib sai ka dauka cewa akwai gabas maso me arewa akwai gabas maso kudu akwai kuma gabas ta me ta tsakiya ko ba haka ba sannan idan ka dawo yamma ma akwai yamma maso kudu
akwai yamma maso arewa sannan akwai yamma tsakatsaki yamma daidai idan ka da guda uku sun zama nawa sun zama jami'i kenan ko shi ma gabas zai mato ya zama mai mashariqa da kuma magharib to nan rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariqi Allah subhanahu wataala wanda ya cancanci bauta shine ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai kuma shine ubangijin mahudan rana hada ma mafadan shi din dai shine Allah yace inna zayyana samaa ad-dunya lalle mu din mun kawaita saman nan ta kusa as-samaa ad-dunya kenan sama ta kusa bi zinatin likawakibi da kwalliya ko kawa ko ado irin nami irin na taurari idan ka daga kanka sama lokacin da babu hadari zaka ga ta burge ka ta baka sha'awa musamman da daddare lokacin da taurarin nan suka fito rakwacam abun ban sha'awa da burgewa wannan aiki ne na Allahu imana yadda kaga Allah ya jefa taurari suka zama ado ko kawa ko kwalliya a sama haka mu ma mutane ado ne da kwalliya akan me akan kasa kamar Allah ya faɗa a cikin suratul kahf inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala kaga inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha Allah ya ce mu din fa mun sanya duk abin da ke ban kasa ne ya kasance zinatan laha ado ne kwalliya ne wa kasa idan kasa ba mutane ta zama kango ka gane ai dukkanin wani da kaga Allah ya aje ban kasa ne to an aje shi ne ya zama ado ya zama kwalliya ya zama kawa hada maciji hada maciji a wajen ka yake macuci ai ka gane a wajen ka kai maciji yake macuci shi kuma wajen Allahu abu ne wanda yake ne burgewa da ban sha'awa sannan ko ba komai ana kai maciji gidan zuwa a aje shi wani shi yana sha'awar kallon maciji yana sha'awar ya ga huddar maciji ya ga yadda yake kai kuma yadda yake kiwo da yadda yake kwai da yadda yake menene haka dai shi abin da ke zai gani ya burge shi kenan wani kuma da ya kalli maciji hankalinsa ya tashi to anan wannan zaman maciji da kunama da ka gani wannan taka ita ma ado ce a ban kasa dukkanin wani abu da ka gani inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha lalle mun sanya dukkanin abin da ke ban kasa ne ya kasance ado ne kwalliya ne a ita kasa din idan babu shi to za ka ga kasar ta rauna ne ta rage ainihin adan da Allah ta'ala yi mata yadda kaga Allah ya kawaita kasa to haka kuma ya kawaita sama da mene da taurari wa hifzan Allah ya ce taurarin kuwa sun kasance tsaro min kulli shaytanin marid daga dukkanin wani shaytani wanda yake mai tsaurin kai dan malaiku suna tattauna batutu wanda ya shafe su tsakanin umarnin da suka aiko a wajen Allah isu shedanu aljanu kan yi kokarin zuwa su sauraro abinda malaiku ke tattaunawa sai Allah ya sanya taurari suka zama matsara masu gadi da sun ga aljanu nan sun yi dolin doli za su je sama dan su jiyo batun sai tauraro daya amfani da shi a dagargazo matsiyata su fado kasa duk su rurushe Allah ya ce maka mini la yasma'una ko la yasma'una duka لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب ذكورا نعم ولهم عذاب واصب كما إلا من خطف لخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فالتبتهم أهم أشد خلقا نم man qalatana ya abun yake inna qalatana hum min dinil lazib bal ajibta wa yaskurun kuma wa idha dhukiru la yadhkurun wa idha ra'a yatan yastazkirun Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala yace la yasma'una ila al mala'il a'la su waɗannan shaidanu aljanu da suke kokarin nemo sauraro a sararin samaniya Allah ya ce ba sa iya sauraro zuwa ga al'umman nan madaukaka wa yuqzafuna
ana jifar su min kulli janib ta kowane bangare ta kowane gefe ta kowane sashi ruwan duwatsu ake masu amma na taurari alaji idan taurarin nan suka fada kansu duhura alaji za su kore su su nisanta su daga inda suke bukatar su ji magana ana cewa da harahu da haran da hartuhu dahran wa duhura na tunkude shi na nisanta shi nisantawa mana idan aka jefe su duk lokacin da aka jefi wani abu misali idan ka dana baka ka harbu tsuntsunan inda ka harbe shi ne yake faduwa idan dutsen ya same shi ya zai da shi gaba zai yi da shi harba shi can uwa duniya sai ka bi haka idan bindiga ka kasaita ka bada daram wanda ka harba nan zai fadi sai ta yi gaba da shi ka gane ai to idan aka jefe su da waɗannan taurarin Allah ya ce duhura za su nisanta su su kai su can uwa duniya bayan sun yi kace-kace da su na mutuwa sun mutu masu karerewa sun karere wasu kafin su tsintsinke wasu kawunan sun yi can ganga jikin tayi nan Allah ya ce wani abin ya tsaya ba walahum azabun wasib suna da azaba wacce take tabbatacciya har ran da kiyama za ta tsaya kuma su shiga wuta kai tsaye Allah ce illa man khatifa al-khatfa sai dai wanda ya fauci fauta wanda ya fizgi fizga wanda ya dan tsakuri tsakura daya fit ya dan fizga ya kwada da gudu shi ma kafin ya je fa atba'uhu shihabun saqib wani tauraro mai tsananin haske da kuma shiga jiki da huda wanda ya taras Allah ce zai bi shi ai ka gane saqibun ko والسمائي والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب كاغاني أي شيني أكي مكا مغانانا الله شيء فاستفتهم تنبيا منفو كان يمو فتوى أوجنس منا سباك فتوى أهم أشد خلقا شنوي سوني سك فسأناني وجن هلتا أهم أشد خلقا su suka fi tsananin wahalarwa idan akwai wahala wajen halitta amman khalaqana koko abinda mu muka halitta shin wai halittar kai dan adam da halittar saman dake rufe da kai wace tafi wahala in akwai wahala la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas ka kula ai duk taron mu da matattun mu da masu rayuwa muna karkashin mene muna kan me muna kan kasa ne dukkanin mu da masu ran mu da matatun muna karkashin me sama kuma har yanzu ba mu kele ta duka ba wani dan bangare ne ya rufe mu kamar yadda ita kanta kasar wani dan bangare ne muke kansa wani dan bangare ne nan da ka bu dajin kai ka san dajin da kasan take da shi yafi yawan yafi garin yawa yafi mene garin yawa daji a zo a ce abu dajin duka a bagari a koma daji ya za ka ga mutane in tsiraru ne ai to kaga wannan shi ke gwada maka cewa duk abin da zaka yi dan uwa ba zaka fi karfin Allah ba tunda har Allah ya fi karfin sa mai ya gagare su ya yi su kuma suna kan da'a wa gagare shi ya fi karfin sa mai ya kirkire su ya yi su kuma har yanzu suna nan suna biyayya wa mahalincin su Allah to kai waye da zaka bujiri wa Allah kai waye da za a ga maka Allah kace ba haka ba kai waye da za a kira ka zuwa bautar Allah kace ka fi karfin nan shine amfanin tambayar ayi fastaftim tambaye su ahum ashaddu khalqan shin su ne suka fi tsananin wahala a wajen halitta idan akwai wahalar amman khalaqana koko abinda mu muka yi da kanmu Allah ce kar su manta inna khalaqnahum mu dun fa mu ne muka halice su min dinil lazib daga wani yumbu mai damfara juna eh mana lazib kenan yumbu asalin halittar annabi adam alaihi salatu wassalam daga yumbu ne laka mai danko daga nan aka yi baban mu adamu bayan nan sai Allah ya canza salo da tsari da zubin halitta sai aka kuma ana yi mu daga me daga nutufa ka gane daga nutufa aka ci gaba da halitta yayan adamu da nan aka yi ta tafiya aka yi ta tafiya tunda aka yi Adamu da matarsa da abin da aka so a yi Adamu an yi shi daga yumbu matarsa aka ciri wani abu a jikin shi Adam din aka yi ta to tun daga nan sauyin
ko kuma salon halitta na dan adam sai ya canza daga me daga wancan tsari na asali sai aka ci gaba da halitta dan adam ta hanyar me nudufa sai mani namiji ya cakudu ko ya cudanyu ko ya gaurayu da nan mace sannan a samu me a samu mutum ana tafiya ana tafiya ana tafiya ana tafiya haka Allah bai tashi nuna cewa shine ba sai da yazo kirkirar annabi na kusa da na karshe annabi na kusa da na karshe annabi Isa alaihi salatu wassalam sai Allah ya ce to warin gwada ma duniya har yanzu fa irin aikin da ne farko ina da iko akan in maimaita irin sa ka gani ai ina da iko akan in maimaita irin sa a wannan lokaci sai Allah ta'ala ya kirkiri halittar annabi Isa alaihi salatu wassalam ba tare da yayi amfani da nudufa da aka saba yi halitta da ita ba ka gani ai to wannan shine ya jaza ma wasu suke kallon annabi Isa din a matsayin wani abu ne daban suke kallon su a matsayin ma kamar ma dai shi ba mutum bane a'a dan Allah ne a'a Allah din ne a'a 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 wannan tsari ne irin na halittar Allah ya gwada maka yana da iko akan kowane lokaci saboda haka ƴan uwa mu bautatawa Allah mu natsu kan bautar Allah babu abin da zai tseratar da mu in bai cin bautar Allah Allah ya ce bal a ajibta ka sha mamakin wa yaskharuna su kuma suna ta izgili har kullun shi mai wa'azi lokacin da yake wa'azi idan mai izgili ne izgili mamaki yake bashi wai kamar wane shi zai irin wannan maganar kamar wane to aje mamakin ka kyale mai izgili yayi ta izgilin sa ba zai bari ba wa idza zukiru har ma idan an tunatar da su an karantar da su an fadakar da su Allah ce la yazkurun ba sa fadakuwa ba sa wa'azantuwa ba sa gane abinda ake bukatar su gane wa idza ra'u aya duk lokacin da suka ga wata mu'jiza wata alama wacce take nuna girma irin na Allah subhanahu wata'ala maimakon su yadda a yastaskhirun sai su yi ta izgili suna kyakyata dariya ta cin mutunci ta rashin me girma da girmamawa Allah ya ce me suke fada a wannan lokacin wa qalu in hadha illa sihrun mubin na'am aidha mitna wa kunna turaban wa idaman inna la mab'usun aw aba'una al-awwalun bas amsa qul na'am wa antum dakirun to ya abun yake fa inna ma hiya zaratun wahida fa idha hum yanzurun arma wa qalu ya waylana hadha yawmud din kuma hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukazzibun al-ibada lada wa qalu sai suka ce in hadha wannan fa ba komai bane illa sihrun mubin fa ce sihiri ne a bayyane sihiri ne karara dabo ne ba za mu yadda ba a ce a tashi bayan mutuwa ha idza mitina a ce idan mun mutu wa kunna turaban muka zama turbaya kasa wa izaman kasusuwa mu sun zama kasar sun tashi aiki a inna lama ba'usun yanzu mu din ababan tayarwa ne za a tashe mu a dawo da mu ban kasa har ma wai a saka mana da aikin da muka yi suka ta mai manzannin suka ce kware kuwa suka ce to awa abaunal awwalun wai hada iyayen mu na farkon fari can farkon asalin halittar kowa sai ya tashi Allah ce kul ce ne da suna am na'am eh kul na'am ce ne da su na'am ce ne da su a ce ne da su i ko ka ce a ko ka ce i ko ka ce na'am duka dai menene larabci ne kul na'am ce ne da su na'am na'am ce ne masu i kul i wa rabbi innahu la haqqo ka gani ai kul i kace i ko i ko a da abu ɗaya ne ai kawai wasali ƙasa kace kamar da mala da kace a
wasali kasa ka cire ka sa me ka sa ya mala he ka me da ya ara ka gane eh da kai ya mala he kai alubaki aluja akan ya ara da kace i wasali kasa kai ka ja ya ara nike ni kila haka ne to duka dai na'am i e haka yake ka gane ai haka yake kulna am ce musu haka yake tabbas za a tashe ku wa antum dakhirun hal na ku kuna kaskantattu kuna a kaskance kuna awulakance kuna ababan cin zarafin su haka za a tashe ku kar ku dauka wai wata doguwar hanya ce Allah ce fa inna ma hiya abun sani kawai tashin zajiratun wahida tsawa ce daya tak za a yi da an yi tsawa daya busa daya fa idza hum yanzurun Allah ce sai ga bayi suna kallon juna he ga su kiri-kiri lokacin da suka gan su gaban Allah subhanahu wa ta'ala abinda suka ce ƙarya gashi sun shiga hannu wa qalu a wannan lokacin zaka ji suna cewa ya wailana ya kaicenmu ya nadamarmu ya asarar da ta tabbata akanmu me ke faruwa ne a ce musu haza yawmuddin eh mana ai ya wailana din su kansu suke shan mamaki mai me ke faruwa me ya kawo su ne me za a yi nan wani wuri ne nan sai mai ansa ya ba su ansa ya ce mene haza yawmuddin wannan shine unin sakamako shi yasa da aran ma ya zo wajen sai ya tsayi wasa wa qalu ya wailana ko ba ka ba aran ma da waqafi san ya ce haza yawmuddin mana ya wailana din iya magana su ce ya kai can mu ya asaran mu ne da nadamar mu wani wuri aka kawo mu nan ina ne amsa kuke jira to ga amsa na haza yawmuddin wannan shine unin sakamako haza yawmul fasl wannan shine unin nan na dalla dalla na rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya allazi kuntum bihi tukazibun wanda ake karantar da ku cewa akwai shi kuna cewa ƙarya ne shine to ai ku an samu matsala dama an same ta ai tun can ai dama tun can duk wanda ka gani da matsala lahira da kayan sai taho ba wanda ake faran masa da matsala a lahira wallahi duk wanda ka gani cikin matsala da bun shi ya taho haka duk wanda ka gani cikin nutsuwa to da kayan sai taho daga gidan duniya Allah ta'ala ka sa mu je a natse Allah ka sa mu je a natse duk wanda ya je lahira a furgice an samu matsala Allah sa ka je mu cikin mu je cikin mene cikin lumana da walwala da kwanciyar hankali dan uwa mu yi hattara da taka tsantsan game da sabawa Allah wallahi tashin nan bayan mutuwa akwai shi wallahi tashin nan bayan mutuwa akwai kuma akwai hisabi bayan tashin kowa za a tambaye shi ka dai ji ayar hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukazzibun wannan shine unin rarrabewa yawmul fasl kenan ranar dalla dalla za a ware kowa kamar yadda muka karanta jiya mutazul yawma ayyuhal mujrimun ku kebe kansu ku kebe kanku ku ware kanku ya komiya gumbayi saboda kun wa Allah ba daidai ba to rana ce wacce za a tashi kowa za a tsaye da kowa a gaban Allah subhanahu wataala sannan za a masa bincike kan aikin da ya aikata dan uwa ina ƙara gaya maka aikin da ka aikata shi za a tuhume ka akai iya gwargwadon kayan da ka dauko gwargwadon awon da za a maka in uwa mu yi kokarin aikata alkhairi wallahi arzikin da Allah ke mana ranar gobe kiyama a arzikin ruwa kadai idan Allah ya ce zai kama mu akan sa ba mu sha ruwa kawai ce na baka ruwa wacce wani aiki kama ni sakamakon muqabil na ruwan da ka sha nawa yanzu wannan iskar da muke shaka iska wannan taka ita ce rayuwar dan adam wallahi sumatullahi da gwamnatin tarayya tana da dama da iko da ta sami ta eh da tana da yadda za ta sami ta a tantance kowa irin iskar da zai sha da abinda zai biya da ka sha mamaki da tuni wasu sun mutu to amma ganin damar Allah sai ya kyale iskar nan ga ta nan ta zama free iska ta zama free a kyauta sannan na daga ni'imar da Allah subhanahu wataala wa dan adam dan danan ruwa da ya cire masa dan danu ruwa ka dai ga ruwa ai inda Allah ya sa mu ruwa dan danu da an samu matsala saboda baka shan lemun
mirin da jiya ka sha yau ka sha gobe ka mai da shi ruwan shanka ka shekara 30 kullun mirin da kake sha kai coca cola kake sha a kai penta kake sha a kai seven up kake sha a kai maltina a kai wannan yan kwaye kwayar pialis take ko menene ko power horse wa in mutun ya sha yana ƙara ƙarfi to ai bincike da me aka hada yake ƙara ƙarfin ba wai dadin ba da shan da jin ƙarfin adami aka hada idan ka dauka ka karanta ingredient menene ake cewa menene mukawinat din da aka hada aka yi su idan ka kalla kai din baka da ilimin gane da menene aka sanya je ka ne masu ilimin abun wai me kaza ke nufi me kaza ke nufi me kaza ke nufi ya kamata duk abin da zaka yi ya kasance kana cikin yaqini da tabbaci to ka kula na daga hikima da rahmar da Allah subhanahu wataala ya wa dan adam sai ya yi ruwa bai da taste bai da dandano ka sha da safa ka sha da rana ka sha da daddare duk wanda aka haife shi wanda ka gani yau tunda aka haife shi yake shan ruwa har yanzu ruwa bai gundura su ba wannan hikima ce to idan Allah ya tambaye ka ranar gobe kiyama kan ruwa da ka sha me ka masa sakamakon aikin da ya maka me zaka ce wa Allah yan uwa mu yi taka tsantsan yan uwa mu tashi mu yi kokarin gyarawa duniyar nan fa wallahi ta zo karshe da idan aka yi mutuwa za ka ga unguwa hankali ya tashi rayuka sun baci yara kanana har ma haka an kamo yaro duk wanda aka yi rasuwa gidansu za ka ga an kamo shi an shafa mai bakin gawayi a goshi ka gane ai koyi hakuri ba wai lokacin na sani ba labari ake bani dan ban kai lokacin ba a kama a goga mutum bakin gawayi a goshi a canza mashi gida dan ma kar a ga dan gan shi da gawayi a goshi an san me gidansa an yi mutuwa amma yau bil afa ash-shadid yau sai a waye gari a gari guda a kashe mutum 70 a kashe mutum 100 kai da kake nan ka tsina ko kake kallon kamar ka tsira ba ka tsira ba fa abin da yazo baki ya me ya raba shi da zuwa nan me ya raba shi da nan in uwa wallahi subhanallahi mutuwan nan zata zo mana kowane lokaci amma kuma sani ba ta da calendar death has no calendar mutuwa ba ta da calendar ka shirya kowane lokaci zata iya zuwa amma me ka shirya me ka tanada kaga fa wacce ayi me take ga maka wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin bayan kadan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin ya ku mutane aka cira ko aka ce yam haka yake ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wa taqullaha ya ku masu imani ku ji tsoron Allah masu imani aka cira aka ce su ji tsoron Allah aka ce kowace rai ta duba ta ga me ta gabatar dan gobe ba wai gobe juma'a ba fa dan gobe kiyama menene za ai auna sakamakon sa yasa a ce alhamdulillah yayi yadda ake bukatar ta tafi aljanna duk wanda ka gani aljanna to aikin sa da ya aikata shine sila da sanadin tafiyar sa aljanna haka duk wanda ka gani wuta ba a ringi za ka masa ba har gwamma wanda ya aikata alkhairi to shi akwai arias akwai bonus akwai ƙari duk wanda ya aikata kyakkyawa ƙwara ɗaya Allah ya masa alƙawarin sakamako guda nawa guda goma kaga ga ɗayanka an baka an ƙara maka da tara bonus wanda ya ɗauki ƙwayar hatsi ɗaya ya ciyar fi sabilillah Allah ya masa alƙawarin za a bashi wannan ƙwara ɗaya sannan akwai ƙwara 699 bonus to waɗannan ayyukan fa da muke kallo su ne waɗanda za su kasance mana tsani wanda za mu hau zuwa aljanna Allah ta'ala ka azurta mu da su a tashi a dage ayi tai Allah ta'ala ka agaza mana Allah ka taimaka mana Allah ta'ala ya ce uhshurul ladina zalamu ala rahma uhshurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillahi faduhum ila siratil jahim amma dai waqihum innahum maghulun me tambayar malakum la tanasarun balahum alyawma mustazlimun kuma wa qabala ba'dhum ala ba'din yatasalun qalu innakum kuntum tatunana anil yamin
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ بالعذاب مشتركون الله يجي إنا كذلك نفعل بالمجرمين جزاكم الله خيرا ينواكو جمع جنر bayan Allah ya tara bayi gaban sa ya ƙaryata waɗanda suke ganin cewa babu tashi bayan mutuwa masu cewa daga duniya sai Kaduna irin wasu nanan sun fito Hausawa ne tuburan amma ba su yadda akwai Allah ba ba su yadda akwai tashi bayan mutuwa ba saboda me sun zama ƴan boko aqida bokon kadai suka sa gaba ba su da addini kuma halin da ake nema a sa kai ciki kenan yanzu idan aka ce an rufe islamiyu an rufe makarantun alloto kuma ba abinda yara za su koyi an bayyancin maguzanci shine kawai maguzanci shi za su koya ai nake koyi addinin islamiyya allo nake koyi addini idan kana maganar boko akwai karatu boko duk wanda ya ga maka akwai karatun addini boko ya yaudare ka ne dan tun daga primary har zuwa ka kai degree har degree digirgir wallahi billahi baka soki alqur'ani maka soki alqur'ani a can iya abinda zaka koya primary secondary kai ma ka je HIS fa ka kula higher islamic da ake magana higher islamic fa higher fa ba wai dan higher can sama kololuwar in ka je JIS 1 shine za a fara koya maka juzuwa amma daga amma ya tasa'alun a cikin wannan shekara guda idan kun samu malami mai adalci mai tsare lokaci sai ku samu ku cike wannan izubin wannan shekara bata kare ba ka gane ai idan kun je JIS 2 za a faro daga juzu tabara a zo a hade da juzu wa amma idan an zo a JIS 3 sai a zo a dauko muku juzu qadisami sai a zo a hade da tabara da an zo SS 1 sai a je ina kalafa ma ita za a dauko a zo a hade da me qadisami kuna zuwa SS2 ina za a dauko bahami za a dauko ba za a koma juzu can karshen ne alif lam za a dauko maku sai a zo a dangane da sayar kulu idan kun zo SS3 sai a dauko maku daga sayar kulu a zo a hade maku da tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'din shikenan kun sauke qur'ani in an tsare ma kenan tsawon aji shidan nan zaka koyi izu nawa 12 ka gani ai to idan kuma ka je haya in su shi dama can cire ne tsokala ne syllabus ake bi to mu yi hatara mu yi taka tsantsan makarantun nan namu na islamiyya da na allo wallahi billahi nan ake koyan karatun alqur'ani nan ake karantar musuluncin ma a san ma menene musuluncin ya kamata mu yi hatara mu yi taka tsantsan duk abin da zai taba mana makarantun nan ya ubangiji kar ka jarauce mu da shi Allah ya ce uhshuru alladhina zalamu ku tattaro man waɗanda suka yi zalunci wa azwa jahum ba su kadai ba hadda mata yanda suka yi tare da su kaga ƴan aljanna ma da matan su za a hada su ai inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihunhum wa azwajuhum fi zilalin ala al-ara'iki muttaki'un hakula ai ƴan aljanna hum wa azwajuhum su da matan su suna aljanna to ƴan wuta ma uhshuru alladhina zalamu ku tattaro ma waɗanda suka yi zalunci ba su kadai ba wa azwajuhum da matan su da suka bi su akan zaluncin wama kanu ya'buduna min dunillah da dukkanin wani abun da suka kasance suna bauta kuma da bayan Allah Allah zai ce fahaduhum ku saita man su ku dora man su ila siratil jahim
zuwa tafarkin jahannama jahimu kenan suna busa hanyar tafiya can an tafi dodar sai Allah ya ce waqifuhum ku dakatar man da su ku tsaida man da su innahum mas'ulun lalle su din ababan tambaya ne zamu tambaye su akwai tambaya ba ta rashin sani ba tambaya irin ta kure Allah zai ce da su malakum me ke gare ku ne ya aka yi ne da lata nasarun ba kwa taimakon junanku bal Allah ce a hum su din alyawm yau din nan mai suna yau mustaslimuna masu miƙa wuya ne sai da aka yi da su batun ja in kaga jaki na iya shege a arewacin Najeriya yake yi ya daga kunne ya daga bindi yana watsa kafu baya wallahi a arewa yake yi in yaje kudu ƙaryarsa Allah kuwa nake ga maka wannan kuka zaka ga jaki na hawaye zaka ga yana yi hawaye ya ga madaka ya ga maciya hawaye zaka ga wallahi kunnuwan ba sama suke ba ƙasa zaka ga kunnuwan sun koma ƙasa sun kalli ƙasa matsiyata dama rashin kunya ce yayi kuma a gida ake yin ta zaka ga an sa ya kota ba da kwan kawai ya bare shikenan fa kan ake bugu da an kalli kunnan na aka bashi kwan ya bare shikenan jaki da ya ganye ka ga ya tsade da kuka duk jakkancin jaki in ya gana kashe dan uwan shi kuka yake yau kuma saboda dabbancin dabbobi suna kashe yan uwan su ba suna dariya kidnappers bandits haya killers subhanallah jaki ana kashe dan uwan shi da kuka amma kai yau kake daga bindiga ka kashe adadin da bai da adadi Allah ya sawaka Allah ya sawaka bal humul yawma mustaslimun ala ci a yau su din dai mustaslimun sun yi suranda sun miƙa wuya a wannan ranar wa aqbala ba'dhum ala ba'd sai na dama sai sashin su ya fuskanci sashi ya tasalun suna tambayar juna ka samu da suke cewa kananan ke cewa manyan Allah ga wata malaran kai da dai excellency right honorable ah chief judge ake cewa ko menene ran kai dade Allah ga wata malan ka san shi me rawani na Allah ga wata malan ake ce mashi alƙalinci kenan ko Allah ga wata malan ran kai dade to innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin ku ne kuka kasance kuna zo mana ta bangaren dama da niyyar ku batar da mu yaya ko akwai hanya da za a iya fitar da mu a tseratar da mu qalu sai manyan manyan su ce bal shiru shiru ban gankaraji wannan magana banza gankaraji lam takunu mu'minin dama ba ku imani ba ƙarya kuke yi ba imani tare da ku ya za a yi kun yi imani mu iya kawar da ku ku sani fa wama kana lana alaikum min sultan mu din ba mu da wata power ko hujja ko ƙarfi ko iko akan ku bal a kuntum qauman tagin kawai dai ku kun kasance mutane masu dagawa da jiji da kai da shishigi kuna haka mu ma haka muke fa haqqa alaina qawlu rabbina la ilaha illallah walakin haqqal qawlu minni kaji qawlu din fa me qawlu din me qawlin da ya tabbata minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in to gashi nan fa haqqa alaina qawlu rabbina sai kalmar ubangijin mu ta tabbata akan mu cewa muna daga cikin wadanda za su shiga wuta inna la za'iqun mu din fa masu dandana ne mu da ku za mu dandane ta dalilin hakan ne fa aga wainakum tabbas kan mu muka maku silar bata mu muka batar da ku mu muka karkatar da ku mu muka raba ku daga tafarkin tsira amma ba mu iya raba ku daga tafarkin ba sai da muka sauka daga kansa inna kunna gawin dama mu can halakaki ne wallahi duk wanda ya ja ka kan halaka dan uwa ba shirye bane zai kai ka ga halaka a halakake ne zai kai ka zuwa ga halaka shi har kullun shirye in ka bin shi zai kai ka kan shiriya ne Allah ya ce fa innahum to lalle su fa
fa innahum lalle sudin yawma idhan awana rana mushtarikuna fil azab. Allah ce za su yi shirka, za su yi musharaka, za su yi tarayya a cikin me, a cikin azaba. Ba wani wanda zai fi wani, kowa daidai, manya da kanana, duk matsayi dai. Allah kar ka kai mu wannan matsayi. Allah ce inna kadhalika nafa'alu bil mujrimin, lalle mu fa yadda kaji hakan nan, haka ne fa muke aikatawa miyagun bai. Duk wanda ya zama mugun mutum irin wannan sakamakon Allah ke masa, Allah kar ka sa mu zama mugaye. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda karancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata. Iyayen da suka mana sillar zuwa wannan duniya dan da suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kaso marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari hannu karami ne ko baba, Allah ka ba da ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin, Allah ka musu ci gaba. Mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a fati. Abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana.